mu fara wannan taro karfe 9 amma ba mu fara lokaci ya dan kure mana. Kamar yadda ake gani mun raba bangarorin daban-daban, muna da sashen da za su ba da magani, akwai bangaren likitoci wanda za su ga mutane tukuna, za mu gwada hawan jini inda ake gwada BP kenan, dan akwai bangare kuma wanda suna gwada shuga, za su gwada hepatitis, dan da a gwada cutar malaria da sauransu. So kamar yadda na yi bayani, muna tsammanin duk wanda ya zo wannan guri insha Allahu muddin mun ba shi kati na ganin likita, to insha Allahu za mu masa wayannan gwaje-gwaje kuma za mu ba da magani kyauta. Tsarin ya fara ne dole mutum ya je ya karɓa kati daga inda muka tsara, daga nan zai je a gwada bipin shi, that means hawan jini. Daga nan in yana da bukatan a masa gwaje-gwaje irin na hepatitis ko na shuga ko na malaria, shi ma zai je nan a sake gwadawa, dan daga bisani zai zo ya ga likita tare da wannan kati nashi. Bayan likita ya ga wannan, ya ji damuwoyinsa, zai rubuta magani wanda a ƙarshe zai je gurin pharmacist ɗinmu, insha Allah za mu ba shi wannan magani kyauta. Ina so in daɗa jawo hankalin iyayenmu da sauran 'yan uwa da suke zaune a nan, mu gane muhimmancin kula da lafiya. Ko da kana da lafiya baka jin komi a jikinka, shekaru ya kai 45 ya yi sama, ya kamata a taƙalla ka gwada mai jikinka yake ciki so ɗaya a shekara. Ya kamata ka san cewa ina da hawan jini ko babu, ina da ciwon shuga ko babu, balle uwa uba wannan damuwa da muke kira hepatitis, wanda ita ne take kawo damuwa da yawa wanda suka shafi hanta. So saboda muhimmancin wa'innan cututtuka, muka ga cewa bai kamata mu bar mutanenmu suna zaune ba tare da sun san status insu, that means mazauninsu kan kiwon lafiyansu ba. Shi yasa ko ile ta himmatu mu ga cewa kowane shekara akalla mun zo mun kula da lafiyan 'yan uwanmu da iyayenmu da kuma matattakinmu da sauran ƙannenmu a cikin wannan anguwa. Shine babban makasudin abin da ya sa muka taru a nan, kuma ina addu'a da fatan cewa wannan abu da muka ɗauko zai ɗaure, zai ci gaba, zai daɗa himmatuwa har ya fi wannan anguwa gaba ɗaya. Ba don ajiye wannan abun magana ba, kamar yadda na faɗa wancan taro da muka yi na farko wancan shekara, kullum mu a ɓangaren lafiya abin da aka yi bana addu'a mu shine a yi ya fi haka baɗi. To wannan abubuwa fa ba zai yiwu ba, tun da hidima ne na anguwa, hidima ne na samun lada, hidima ne wanda ya shafi iyayenmu, 'yan uwanmu da sauran makwabtanmu. Dole sai akwai jajircewa da ba da himmatuwa daga ɓangarori daban-daban. Ɓangaren lafiya, dukkanmu nan da muka taru a nan, in banda wayansu likitoci da muka gayyato, dukkanmu 'yan anguwa ne. A sai ɓangaren lafiya sun ba da nasu gudumawa don su ga cewa iyayenmu da matanmu da 'yan uwanmu sun zauna cikin ƙoshin lafiya. To amma wannan taro fa ba zai yiwu ba, tunda hidima ne aka ce kyauta, ba da lafiya, gwaje-gwaje yana bukatan gudumawa irin ta kuɗi, wanda wannan taro a babu akalla an kashe kuɗi sama da miliyan 2. To irin wannan kuɗaɗe fa ba za su zo daga wani guri ba, sai a cikinmu, yayinmu, iyayenmu wanda suke da hali. Daga wancan shekara har zuwa wannan shekara, ce mu da wani gwarzon ɗa wanda mu a gurinmu yayu ne, wanda suna taka rawa wajen cewa wannan abu ya gudana.
addu'a mu shine mu daɗa samun irinsu da yawa a cikin anguwa wanda za su daɗa taimakawa so da wannan taro da muke daɗa himmatuwa ya bunƙasa ya zamanto ya fi ƙarfin maganan ilela da kobi kawai. Ina daɗa kuma addu'a Allah ya sa yanda muka fara lafiya mu gama lafiya, Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya. Mun gode. Masha Allah, an saurari a jawabin buɗe taro a fage daga shi ɗanmu, a ƙaninmu, yayanmu, abin alfaharinmu a nan wannan saƙo na kobi da ilela, Dr. Kabir Audi. Muna alfahari da kai likita, shi yake jagorancin duk ma'aikatan da suka zo suna ba da shi wannan tallafi. To ita wannan kungiya ta kobi ilela wanda ta samu assasawan wasu gwarzayen yayinmu da iyayenmu tana da shugabanci a bisa tsari na wannan kungiya da kuma irin wannan taro. Dole sai mun gayyaci shi shugaban wannan kungiya wato Malam Mustapha Abubakar ya zo shi ma ya yi jawabi na musamman. Chairman, muna alfahari da kai, sai ka zo ka gabatar da jawabinka. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ومحمد كما صليت على إبراهيم وعلى إنك اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد ومحمد كما باركت على إنك حميد مجيد اللهم إني أسألك بأنك أنت لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. جماعة السلام عليكم. Mai girma hakimin cikin gari Alhaji Nuru Adamu Jimba wanda ya samu wakilcin mai girma Hardon Bauchi, muna maka marka da zuwa. Mai girma ɗan Kadan Bauchi, muna maka barka da zuwa. Shugaban mataimakin ciyaman na ko ile, muna maka barka da zuwa. His Excellency Umar Faruk, muna maka barka da zuwa. Manyan baki da shauran yan kungiya, assalamu alaikum. Makaman baki, assalamu alaikum, muna maka barka da zuwa. Sunana Malam Mustapha Abubakar Jidda, ni ne chairman na Ko'ile. Abinda zan fara daga farko shine zan fara dan bada tarihin wannan kungiya mai suna Ko'ile. Abin da ke Ko'ile dai ko ana nufin ko anguwan Kobi ne, ile kuma ana nufin anguwa Ilela. Wato wayannan anguwanni guda biyu suka zama Ko'ile. Wannan suna kuma suna ne mai tarihi wanda ya kai shekara 50 sama da haka. Tun ana yara ake amfani da wannan Ko'ile, idan wani abu ya taso ko na gasa yan ana cewa sai ce to a raba ayi Ko'ile, ko maganan kwallo ne ko maganan wasan kati ne ko irin wannan, shine inda aka samu wannan suna. To daga nan ne aka kafa wannan kungiya mai suna Ko'ile kamar shekara 20 da suka wuce. To amma Allah bai yi rayuwanta ba, sai shekaru 2 da suka wuce aka asasa ta. Wani bawan Allah ya Komodo Aliyu Muhammad shine ya karfafa ya jaddada wannan kungiya ta kafu. To ga lokacin zuwa yanzu muna da members wajen guda 70 a kafi a ƙasa, su ne suka yi wannan kungiya na Ko'ile. Kungiya ne na 'ya'yan wannan angonni guda biyu Ko'ile, wanda Allah ya musu fatahi a wurin aikinsu ko a wurin sana'o'insu, suka ce to ya kamata su waiwaiwaye a don tafiya domin ɗauka sunan manzo sallallahu alaihi wasallama, su ba da ɗan gudunmawa da suka samu wajen kyautata ma al'ummansu. Yara ne, a'a mata ne, a'a tsofi ne marasa ƙarfi. To wannan shine ainihin muhimman kafa wannan kungiya domin a samu ladan wannan sadakar jariya. To wannan kungiya dai an fada da manufofi ne wajen guda 4 zuwa 5.
farko akwai maganan ba da kiwon lafiya ma iyaye da 'yan uwa da 'ya'ya da mata marasa ƙarfi. Na biyu akwai maganan ba da ilimi ko kyauta ilimin yaranmu wanda yawanci in ka duba suna garan ba da rashin aikin yi. To aka ce ya kamata tunda ilimi shine hasken zaman rayuwa na duniya lahira, ya kamata mu ma mu taimaka mu daha musu kamar da mu ma muka samu har Allah ya samu kai wani matsayi a rayuwa. To su ma ya kamata kana ba su haka abinda muka samu din nan mu yi amfani da shi wajen gina ilimin su. Na uku akwai maganan samun ma yara aiki, a sa musu aikin sana'a, a koya musu sana'a da za su yi don a rage zaman banza da bannace da yake gudana. Na hudu muka ga ya kamata kuma tun da yanzu lokacin siyasa ne, ya kamata mu faɗakar da 'yan uwanmu mazauna anguwa ilimin siyasa da harkokin suke gudanar don mu taimaka mu ba da gudumawa a siyasan da yake faruwa. Na biyar shine wato kokarin gina al'umma da yin wayansu ayyuka a wanda suka dace ma al'umma kamar su ko share lambatu ko gina wani wuri irin da ko harkan tsaro za mu shigo shi mu taimaka. To shine wayannan makasudan ko dalilin kafa wannan kungiya. To da aka ce wayannan kungiya sai aka ce to wayannan manufofi guda 5 ko 6 babu dama a yi su gaba daya, sai aka ce to ya kamata a ɗebi kaman guda 2 a cikin su a fara. Shine aka ce to masu muhimmanci a ciki shine kamar harkan ilimi da harkan bada magani. Su ne aka dauke yanzu muka fara da su tun ba rake nan zuwa bana shekara 2 kenan ana cikin wannan hidiman. Yanzu shi Dr. Audu ya riga ya yi magana akan hidiman da ake yi na bada magani. Wannan ɗaya da shi abun da ake ciki na harkan bada magani shine zan faɗi abun da aka yi a ciki. Farko wato akwai gudunmawa da kungiya ta bayar na biyan kuɗin jinya na wasu mutane guda 2 'yan anguwan wanda kuma yanzu alhamdulillah sun samu sauki. Kungiya ta kashe wajen 300 akan maganin asibitin su akan jinyar su, amma alhamdulillah sun samu sauki. Bayan haka sai kungiya ta bude wani katabarin shago na bada magani wanda kiransa ko ile, wanda yana nan a titin Kobi. Kafa wannan kuma shi gidan magani dan a taimaka ne ma wanda ba su da karfi, wanda za a dinga ba su magani, wanda ba su karfi a ba su kyauta, wanda kuma aka ga ya kamata a musu rangwame a kashe musu a rage musu kaman kashi 50 a cikin maganin. To wannan kungiyar da a wannan pharmacy da ta bada magani kyauta daga bara zuwa yanzu na sama da miliyan 1.5 1.5 million. An kafa ta dama don a taimaka majan ba da riba ba, amma ba wai an sai da magani kuma shi ma ana ragi ma mutane an gwan zo saya. To bayan wannan shi pharmaceutical store akwai shi magani da ake barawa don ake bara a kan ragi. Sannan kuma tana organizing wannan medical aid wato taron ba da gudunmawar magani kyauta ma al'ummanta. An yi irin wannan bara, gashi bana ma Allah ya kama an yi a watan 11 na bara, November kenan, 11 November 2002. Yanzu gashi bana ma an sake irinsa. A wancan karon an sayi magani kusan wajen na 800 zuwa 1,000 da wani abu. Yanzu kuma an sayi na miliyan 1,800. Kaga an hada biyu, an kada da wancan da wani an kashe kuɗi wajen miliyan 2.6 ko 2.7 a magani kawai da za a ba al'umma. Na uku kuma shine akwai hidiman kiwon lafiya na health insurance wanda ake so a taimaka ma 'yan uwanmu wanda ba su da ƙarfi. To kungiya ta shiga cikin wani abu amma ba ta yi rufe a ciki ba, amma ta je yadda ake yi abubuwan. Ta da niyyar cewa za su samu jama'a a cikin mu marasa ƙarfi wanda za a biya musu wannan, wanda za su dinga samun magani a asibiti a kyauta a cikin wannan kungiyar insurance din. Za ta dubi wanda ba su da ƙarfi ta biya musu. An yi maganar kudin rijista wanda bai wuce 12,000 ba a shekara. Kungiyar ta insha Allah ta yi alkawari za ta yi wannan. To amma ba ta cikin su ba yanzu. To sai abu na biyu shine harkan ilimi wanda yake tafiya tare da harkan kiwon lafiya. A harkan ilimi dai akwai abin da muke kira extramural classes, wato azuwan da ake in ana hutu, dogon hutu. Wannan kungiya tana gudanar da wannan darussuka ma 'ya'yanmu wanda suke makarantar primary da secondary school lokacin da suke dogon hutu.
bara an yi ma mutane sama 200 bana kuma an fara shi ma sama da 200 gaba ɗaya dai an samu wajen mutane zuwa yara 'yan makaranta da na primary secondary wajen su 600 wanda ake ba su ilimi a dukan hutu kuma kungiya ce take gudanar take sayan kayan da ake barawa kuma malaman da suke gudanarwa ma ana dan ba dan abin hisani bayan haka kuma tallafa ma wannan sai ta bada gudumawan kwamfuta wato na'ura mai kwalwa dan ya taimaka wa malaman wajen gudanar da aikinsu bayan haka kungiya ta shiga cikin wani sha'anin ilimi wato wanda kiransa boga wannan boga kuma shine Bauchi Oil and Gas Academy Alkaleri wanda aka kawo shi kwanan nan aka bude a State Polytechnic saboda wannan kamfanin mai da aka samu a nan Bauchi to akwai yaran mu da aka nama musu admission wajen su guda 22 kungiya ta saya musu form kuma ta biya musu kudin online screening da registration wanda ya kai ma kudin naira 170 da wasu kwabbai na wannan online registration ne da kuma physical registration bayan haka kuma akwai yara marayu da aka biya musu aka sa makaranta na subib Subeb Model School akwai marayu guda da aka biya musu kudin makaranta da uniform da kudin registration duka duk wannan kungiya ne ta yi a harkan ilimi bayan haka akwai yaran mu wajen guda su 65 wanda yawancin su drop out ne wanda sun gama secondary school ba su aikin komi to an sama musu makaranta na gaba da secondary school watan kamar jami'o'i kenan da kuma wanda aka sama musu komawa su gyara takardunsu sannan kuma akwai wasu a cikin su ɗalibai wanda za su koma makaranta ne an dan aga musu da kudaden da za su koma da shi makaranta wayannan su ne kaɗan daga cikin muhimman achievement da aka samu a harkan shi ba da magani da kuma harkan ilimi sai kuma abin da kungiyar ta sa a gaba wanda bata aiwatar da su ba wanda yanzu take gwamnati ta fara cikin su a ciki akwai biyu da muka bari a wanda muka faɗa cikin abin da kungiyar ta gaba ta yi shine harkan samar da aiki wa yara da kuma harkan siyasa za mu yi ƙoƙari wannan mu shiga ciki yanzu yadda za a ga yaran sun samu abin yin sana'a ko aikin yi sannan kuma za a shiga wayar da mutane kai wajen abin da ke gudana harkan siyasa saboda mu ma mu ba da gudunmawa a ciki mu shiga a dama da mu dumu-dumu bayan kuma shi wannan shi harkan insurance scheme health insurance shi ma kungiya ta nan za ta shiga wannan karon adama da ita abu na gaba kuma shine waton matsaloli da ake fama da su kalubale dama shi rayuwa abin da ya gada kenan babu za a yi a rayu babu kalubale to wannan kungiya ta samu wasu kalubale kamar guda 2 ko zuwa 3 na farko shine maganar samun kuɗin shiga a gaskiya wannan kungiya tana fama da rashin kuɗi wanda kuma idan ba kuɗi ina ganin ba wani abin da zai tafi duk da tarin members da muke da wajen su 70 a gaskiya fi sabilillahi waton taron kawai zan ce taron shodi ne kusan mutum ɗaya ne kawai a ciki yake ko biyu suke ba da wannan gudumawa gaba ɗaya zan ce ba su wuce mutane 15 suke wannan ake da wanda suke ba da karfin su da ilimin su kuma sai wannan mutum ɗaya ko mutane biyu da suke ba da karfin su kuma da aljihun su ake gudanar da wannan kungiya da ita saboda haka ne sa har yanzu ake tafiyan hawainiya ba a samu an kammala registration ba balle a bude mata su account da sauransu inda ana samun gudumawa daga wajen mutane da suke kungiya da yanzu tunda akwai mutane da suka fi su karfi da yawa wanda sun dinka su amma ba sa ba da wannan gudumawa matsalar mu kuma wannan shine wato a rayuwar yanzu shine mutane sun fi son ƴaƴayensu da iyalinsu fiye da kansu to shikenan to da wannan ne nake so zan kawo ƙarshe ina so kuma ba mutane
su yi yunkuri sosai don Allah da Nabi a bada gudumawa. Ba zai lifin taro ba na son ba labarin wani mai sarauta ko wani hakimi a wani hamshakin mai mulki wanda ya zamani tun kane wajen 300 da ya wuce tun kafin aihuwan Annabi Isa. Ana kiran wannan mai mulki Alexander the Great na uku, wanda duk ɗalibin tarihi ya san shi. Wannan mai mulki ya yi mulki sosai a ƙasashen yamma da Turai. Ana kiran ƙasan da ya mulki Macedonia, watan wajen ƙasashen Greece kenan, su Bolivia, su Kosovo. Wannan mai mulki ya yi sanu sosai, ya yi yaƙe-yaƙe, ya zo har ƙasan Egypt, su ƙasan Syria, ya ci yaƙi. Lokacin da zai mutu wannan masarauki sai ya bar wasiya. Wannan wasiya zahiri ne ba wasa bane. Da zai mutu sai ya tara duka janar ɗinsu, wata manyan sojoji sai ce musu ni gashi zan mutu, amma in Allah ya yi na mutu abin da nake so shine a tara ƙwararrun likitoci su za su ɗauki akwatin gawa na su kai makabarta, sannan kuma duk dukiyar da na tara abini da shi a baya ana watsarwa ƙasa ana zubarwa har zuwa makabarta, sannan kuma an sani aka ce akwatin gawa a fidda hannuna waje ranga kowa ya gani. Sai suka tambaye shi me dalilin wannan, ya ce abin da sai na so ya gwada mutane a lokacin mutuwa babu wani ƙwararren likita da yake da maganin mutuwa, sannan kuma yana so a zubar da dukiyarsa ne ya gwada ma duniyar mutane cewa a duniya ake samun komi kuma a duniya ake barinta. Nawa kuma ya ce a wahansa kowa da kowa ya gani, saboda ya nuna wa jama'a cewa fa haka ya duniya tik ba shi da komi, haka kuma zai koma da komi. A wanda kawai mutane su za su amfani a duniya shine su yi amfani da lokacin su wajen da ya kamata, wajen kyauta ma iyalansu da yin mu'amala ta gari da wakiltar jama'a. Idan mutum ya yi wannan to lalle ba shakka zai mutu cikin wasi da farin ciki. Da wannan nake cewa Allah ubangiji ya ba mu sanar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk inda malami class ya samu microphone to abin sai shukura. A gurguje yanzu za mu je ga abin nan na gaba wanda shine jawabin karfafa gwiwa, wanda za mu wanda zai yi wannan jawabin karfafa gwiwa shine Alhaji Ya'u Makaman Bauchi mai gunduman Makama. Na'am. Afwan Ahmad Ya'u. Masha Allah. Minti biyu sa. Minti biyu kawai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Manyan baki, dukkan matakan gaisuwa ina masa ladabi, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Salamu alaikum. Shugaban wannan ko'ile da ya kare jawabi yanzu ya riga da ya kammala jawabi, ya mana jawabin yadda aka assasa wannan kungiya da nasarorin da ta samu da abin da take yi. Saboda haka babu abin da za mu ce sai dai mu yi godiya, mu ƙara musu ƙarfin gwiwa, kuma Ubangiji Allah ya saka musu da alhairi. Ya yi ƙorafi a kan waɗansu kaɗan ne suke taimakawa, saboda haka muna kira kowa ya shiga cikin wannan al'amari. Kar ka ga sai babba ne wanda yake da babban mukami wanda zai iya bada 100 ko sama, a'a kai ma da 500 ɗinka zai yi amfani. Ina kira da kowa ya yi ƙoƙari yadda manya suke shiga, kai ma ka shiga daidai ƙarfinka. Shi yasa Allah bai yi mu daidai ba, saboda haka don Allah don annabi a shiga. Abu ne kuma babba wanda ladansa kamar sadakatu jariya ne. Abu ne suke yi akan harkan ilimi da harkan lafiya, saboda haka abu ne wanda za a tallafa musu, a ƙara musu ƙarfin gwiwa. Ubangiji Allah ya taimake su, Allah kuma ya sa a tashi a wannan taro lafiya. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Godiya muke maka ka ci abin nan. Minti biyun da muka baka kai ba ma, alhamdulillah. To daga ƙarshe sai kuma jawabin godiya wanda za mu samu shi wakilin Ciroman Bauchi, shi ma kuma mai sarauta ne, Alhaji Usman Inuwa Harɗon Bauchi, ya zo ya ba da jawabin godiya na musamman a madadin shi a hakimin cikin gari. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Manyan baki, salamu alaikum. Muna godiya ma Allah subhanahu wata'ala
da ya tara ma wannan wuri a madadin Ciroman Bauchi, hakimin cikin garin Bauchi, ne Usman Muhammad Hardo. Muna godiya ma Allah da ya tara ma wannan wuri na wannan taro da aka yi na ko'ila. Muna addu'an alkhairi ma wannan mutane da suka assasa wannan abu, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna kira ga jama'a a ba da haɗin kai, wannan ci gaba ne ma yankin Kobi da Ilela. Kuma muna musu fata kamar yadda muka haɗu a taruwa wancan kawar wannan shekara muka sake haɗuwa, Allah Ubangiji ya buɗa musu su gina asibiti babba wanda su dinga taimakon al'umma baki da gaba ɗaya. Muna musu fatan alheri kamar yadda Ubangiji Allah ya tara mu wannan lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa lafiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da wannan jawabi kuma muka zo ƙarshe wannan ceremony kamar bikin buɗe wannan aiki na alheri da aka fara daga misalin karfe 11 wanda daga nan kuma yana ganin har bayan la'asar ana da so yanzu an gama wannan dan dai bikin ne saboda manya su koma albarkacin bakin su a bude da addu'a kuma an samu an kammala wannan zan so in dan kamin dauce so ya dan rike mana taro da addu'a kai ma wani jigo ne a cikin wannan koɗi ne suka assasa wannan al'amari na taimakawa mutane a kan jiya da duk wani abu da ya shafi rashin lafiya. Allah ya saka musu da alheri wanda kuma suka zo ba su da lafiya suka samu Mai Girma.